Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu. Muna miƙa godiya sosai ga mutanen da suka kalli trailer Mati Azanzau a Twitter har kimanin mutum miliyan 17,700. Allah. Za mu so a ce adadin mutanen da suka kalli talla a Twitter, za mu so da Allah ya sa a ce su zo sinima domin su kalli fim ɗin, su nima su kallawa irin su abin da suka kalli talla. Insha Allah, saboda wannan fim yana cike da abin ban mamaki. To yanzu da za a buga adadin waɗannan mutanen su miliyan goma sha bakwai da aka buga 1,100,000 zai kama nawa kenan in Allah ya sa aka ce suka zo suka kalla? Wai wai adan tafiya ba dukkan.